suna can Kaduna kuma ran wannan zamu je ran Juma'a. Ya, yanzu mai zaka mutu don ku banka. Me yasa ku je makarantar ba? Daya. Kai, me yasa ku je makarantar ba? Nisa, wannan ne, na mani wallahi da an ban san ma unguwan nan ba na ran. Wa ya tsallako da kai to? Kaga, wannan ba. Ya tsallako da tarewa. Kullun sai ya bani labari. Wai ya muga, wai sun riga mu tarewa an unguwan mu. Duk wai an riga. Ko mu wani kokari za mu tashi ta lahira kawai huta. Ko ka faɗi gaskiya? Ko ka faɗi gaskiya? Idan na faɗi gaskiya za ku tsale. Ka faɗi gaskiya. Na rinƙi girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine ya fara ɗauko ta na rinƙi da Allah. Ya ce ya ɗauko ta ya hauka. Ani ana ga ya ga. Ya faɗa ya ce an ɗauko ta ita kai da aka ɗauko ta me kai mata? Ni shi ya fara ta gama ta wando. Sheshe ni ma na ɗauke na kaga na ɗauke da kaga. Kaga nan ɗauke ta ni na mayar mutu da wani. Wai ce da aka kashe ta a shaƙe ta. Wannan ne ya ce. Kaga, tana zubowa. Tana da ta wani guri zai ta saka ta. To ba je ka yi mun kunturu ba. Ya gaji. Ina hau da ita ji ne ya ci rai mata wando. Wai don kai ta kuka. Ta kama ta yi yi mata haka. Ya rufe mata fuska. Wani ihun na ji na hau ai. Inna lillahi wa inna. To ku me kawo ku na ku da ku ta makaranta ga tsallake ta me kawo ku na ku duka? Na ku yau din da wulaina. Na ku na ku da nan ke da Allah ga gawasa. Ka gani a je gidan mu idan na taka cire wa yarin ya wando. Da Allah a je gidan mu dan yaro su. Ba wani zuwa gidan ku da za'a. Za a ka. Zana. Wai Allah. Wai da Allah ku jale ni. Dan yaro. Dan yaro. Sai ka faɗi gaskiya zauna ka. Allah kai aka yanka. Danna subscribe domin samun sabon dadin shirye-shiryen mu.